sannu madogara majin ramla, Abdullahi Abdul Shakuru, sahibin sabar sahibin zikiru, a lafiya nurin nuru, taka lafiya sirri sirru, je kada lafiya sirrul asraru, annabi madogara majin ramla. Masu kallon mu assalamu alaikum, ku kasance da shirin dandalin sha'irai a wannan tasha ta Algaita TV, nishadin al'umma cikin aminci. Sunana Malam Kabiru dan dogarai. Ubangiji na kira ka da farko rabbuna ya Rasulallah, ayaban nan da zan yi ma'abban sunana ya Rasulallah, ninka mun fahimta ta tare da sanina ya Rasulallah, yabi shugaba na halittin ka khairu khalqillah, akramu khalqi indallah. Algaita TV. Nishaɗin al'umma cikin aminci.